rana tai ba sani ba ashe gari ya waye sosai au ba za ta dare ba ko yawa ya bashi kai wannan turare ya haɗu ke ina nan ashe aikin wofi na ɗaukar rayuwa ban abin da ban ya ɗaukar rayuwa ta ƙari ashe daga lokaci yanzu ne fara rayuwa Allah maki albarka amin sa a kashe ni da shaurana wallahi sai yanzu na sani mutum ne wato shi yasa kullum nake maki turare ya ke tauraruwa mai haske ta gabas ya ke rangwade iya ruwan bazara ya zuba a cikin koyi kwalabe aka fafasa ka watsa a cikin hasken na haska shi ba ne yana tuntun ba ayya ai kai naka duk da Hausa kai to ai na fi son je kana kirana da irin su honey johnny da sauransu okay Hollywood Bollywood Candywood kinga wood kenan na hada ko yaba nini John Krabi kai wato ba abin da zan ce sai in karasa miki albarka na kuma ji daɗi na gode zan tafi bye bye ban haka Allah ai da mutane na nan aljanu ne to da ba ku magana ba ku ce kuna nan sannan ku da Allah ku tashi ku ne haka da wurin ku share to ni zan tafi bye ban yawa bye Allah ki sa a dan dora abin da dora yawa Larai lallai akwai aiki a gabanmu babba ba karami ba ma